Baby, kin san me kuwa? Kin san yadda nake tsananin son ki a cikin rayuwata kuwa? Kin san fegi nawa na shata miki a cikin filin zuciyata? Ni ba ma son ki nake ba, ƙaunar ki nake. Ina son ki ne fiye da yadda nake son rayuwata. Allah. Saboda shi so ina iya ƙarewa, ƙauna kuma ba ta ƙarewa har abada. Ka ji ƙato. Na rantse zan yi tsunduma cikin rijiya akan son ki. Kai. Me zan gani? Ke? Ki rasa da wanda zaki so iya sai da wanda nake so? Wace ce kuma wannan? Gona ta zaki shiga? An shiga gonar taki. Wace ce ke? Ki rasa wanda zaki so sai wanda nake so? Kai, me zan gani? Wani kuma da ya yake mana.